Wanzan Allah tilas kuma wajibi ya kare haƙƙin shugaba. Yau ga wani ya fito baya san taimakon annabi. Allah wayo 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 Allah wayo wayo Allah wayo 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 Allah wayo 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 annabi da taimako yake wayo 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 annabi da daraja yake wayo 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 annabi da girma yake wayo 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 annabi da tausayi yake wayo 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 annabi da fallala yake. Sannan kuma na fito da zafi zan yo zuba, ko ba saman ce ta rikito ba na fargaba, ko da kirgin ga zabe dame ni ba, kulala ce ta zo ba zan fasa sakinta ba. Allah kai yayyaban azabar da ka zazzaba, kan wannan ke musum da taimakon almustaba, to a gaya mai isar ma'aikin mutane gaba, wanda ya sa mai fazab da jaki na godiya, wanda ya je shiru a sanya shi a hawuya. Allah tusar da wanda baya san taimako, Allah daukewa wanda baya san taimako, Allah safar da wanda baya san taimako, Allah dagwafar da wanda baya san taimako, Allah narkar da wanda baya san taimako, Allah babbakar da wanda baya san taimako, Allah konar da wanda baya san taimako, Allah mantar da wanda baya san taimako, Allah harkidar da wanda baya san taimako, Allah rusar da wanda baya san taimako, Allah matar da wanda baya san taimako, Allah kana karana mara san taimako, samai kan samanar da wata mai sammako, samai cutar gudu da nama kuma ya yi dako, duk wanda ya kasa furta amin ada da shi Allah almuntage mai, duk wanda ya kasa furta amin ada da shi Allah ya zassara hai, duk wanda ya kasa furta amin ada da shi Allah inna ban tasha hai, duk wanda ya kasa furta amin ada da shi Allah tabbat yada hai, duk wanda ya kasa furta amin ada da shi Allah hasbunallah hai, duk wanda ya kasa furta amin ada da shi Allah majajjawa hai, duk wanda ya kasa furta amin ada da shi Allah ya sin mana, duk wanda ya kasa furta amin ada da shi Allah alamtar kaifa hai, duk wanda ya kasa furta amin ada da shi Allah me zana ce ne. Allah dan taimakon ma'aiki ka tsaya mana, Allah dan taimakon ma'aiki ka iya mana, Allah dan taimakon ma'aiki kara mana, Allah dan taimakon ma'aiki a gaza mana, Allah dan taimakon ma'aiki tausaya mana, Allah dan taimakon ma'aiki dafa mana, ni na zama jan wuya ba zan kyale taɓa shi ba, tsoron san shi ba mutunci na zo gaba, fara ji ban gani aikin wurin za gaba, a rana dai na yi mutunci ban san shi ba, wata mata dai na haifi wannan ɗan shagiyar
fi'iliyar ka ce ba ko kauliyar ka ne ko wata ƙaririya ka ba mu sanin naka ne sai an magana ka ce da kai halin sunna ne shin hakan za a ce da kai halin sunna ne wata sunna ce take musun matsayin annabi sai ne mu kira ka a halin naru murakkabi kaka balidi mukalladi butulin ɗalibi ko mage ta irin ku ƙarya ne yau tabi wani alade ne ya ce fa baya son taimako wani taure ne ya ce fa baya son taimako to Allah dauke taimakon karkai taimako dan kanarin taimakon da ke taimakon taimako dan albarwai zan sa annabi mai taimako dan azumi na furan salatin mai taimako ban kyasi kanan na ka dan na sa gurgugu sannan ka suka ya kara shiga mauku ta annoba bakin jini a saman uku har ta hudun har biyar shidan da bakon saruku to in ban ce da shi barawo me zan muku na gane abin da lamfada mai ya kaluku kin samu dukalan taba'i na gaya mushi ai kulun kuburaye da shi ya zakar dan bulo da baba yin murmushi taurin kai ai jiran mu ne haka muka zo da shi ta mu da geru uban kama sai mun kau da shi yaya ne da me zane ba ta wasu gaba ce lami tausayi har sai na ya dade yana yi mun kai har sai maza kalkada ka bulala kai zaye ko mutuwa ce ta zo hada da ita mun jaye ni ba na zombari akan annabi ya akai sai na bar du abin da zai gwargwar kai da kai ya Allah karka ba shi ikon tuba akai ya Allah karka ba shi ikon tuba da kai ya Allah karka ba shi ikon tuba da kai ka hana shi kamar irin tafiyar auna dan ji da kai to mu dai kullun a kare haƙƙin annabi shine muradun mu ba abin da za mu iya cewa sai dai mu ce Allah ya ƙara annabi daraja da wasila da fadila fil jannati Allah ya taba mu dan taimakon manzon Allah Allah ya ta ƙara kai mu Madina dan albarmar taimakon manzon Allah muna godiya jama'a kuma sai an ji maganganunku annabin kawai sallallahu alaihi wasallama daga sajida na sidi mai ta ƙare a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam